tunda sun riga sun samu kayan uku cikin biyar balle ma na biyar din ga 24 ga watan Agusta shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban kasa, inda shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta ceton kasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya yi wasu gananaki da tawagogi a yau a fadarsa, kamar yadda za ku ci a cikin rahoton Alhaji Biza Abubakar. Waɗannan tawagogi guda biyu da suka gana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani a yau ɗinnan Alhamis sun haɗa ne da tawagar ƙasar Burkina Faso da ke ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar da kuma kyautata zamantakewa da hulɗa da kula da 'yan ƙasar Burkina da ke ƙasashen ƙetare cewa da Olivier Ruwamba, da kuma ministan da aka wakilta domin kula da kyautata hulɗa a cikin ƙasashe na yankin yammacin nahiyar Afirka, Hasalima, wanda zai mai da hankali wajen kula da 'yan ƙasar Burkina Faso da ke ƙasashen waje cewa da Karamago Jean-Marie Traoré, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Mali mai kula da hulɗa da ƙasashen duniya cewa da Abdoulaye Diop, da ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar ta Mali cewa da Alhussaini Sanu. Waɗannan su ne waɗanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani ya karɓa a yau ɗinnan a fadarsa. A tattaunawar da suka yi an mai da hankali ne kacokan wajen ƙulla datacciyar hulɗa tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Hasali ma a daidai wannan lokaci da ƙasar mu Nijar take buƙatar goyon baya na ƙasashe makwabta da ma ƙasashen duniya. Waɗannan tawagogi guda biyu sun kawo wannan ziyarar aiki ne a ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin oda ta musamman ta shugabannin ƙasashen su, cewa da shugaban ƙasar Mali Hasimi Goita da kuma na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traoré. Sun zo ne da saƙo na musamman daga waɗannan shugabannin ƙasashe guda biyu, saƙo na aminci, dangantaka, makwabtaka da kuma ƙoƙarin taimakekeniya tsakanin al'ummomin ƙasashen na Burkina Faso, Mali da kuma ƙasashen Nijar. A ƙarshen tattaunawar, shugabannin waɗannan tawagogi guda biyu sun jinjina ma al'ummar Nijar game da irin yadda suka nuna juriya da haƙuri da kuma dattako a cikin wannan hali da Nijar ta samu kanta na bayan juyin mulki. Sannan sun yi kira da ƙwaƙwaran murya ga magabatan na Nijar da kuma al'ummar gabaki ɗaya da su dage da wannan kokowa, su jure da duk abin da za a yi musu na barazana, saboda nan ba da daɗewa ba za su ga haske. Sannan kuma Nijar za ta kubutar da kanta daga mulkin mallaka, ta samu cikakken 'yanci wanda zai ba ta damar ci gaba da ginin ƙasarta, wanda zai ba ta damar ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa a cikin sauƙi da tsanaki. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnatin wucin gadi Firayim Minista Ali Lamine Zain ya yi wasu ganannakin a fadarsa, kamar yadda za ku ji har wa yau a cikin wannan rahoto na Alhaji Biza Abubakar. Wannan tawaga ta magabatan ƙasar Algeria na ƙarƙashin jagorancin babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Lunes Magaraman, wanda ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi a yau dinnan Alhamis da Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zain. Lunes Magaraman ya ci gaba da cewa babban makasudin wannan ziyara a Nijar shine nuna ma duniya karfin goyon bayan da kasar Algeria ke ma Nijar a yau a cikin wannan hali da ta shiga na bayan juyin mulki, inda kasashe da dama suka juya mata baya. Ya ce yau shugaban kasar Algeria mai girma Abdulaziz Tebboune ya tabbatar ma Nijar da cewa shi dan uwa ne kuma makwabci na gari. Ya ce duk abin da ya samu Nijar da al'ummarta na daɗi da na ciyo to ba shakka ya shafi ƙasar Algeria da kuma al'ummarta kai tsaye. Dalilin haka suka zo domin kawo tasu gudunmawa don warware wannan matsala da kuma taimaka ma Nijar wajen ƙoƙarinta na girka sabon tsari na ginin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Lunes Magaram, babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria, ya ce har abada ƙasarsu ba za ta yarda ba da zancen nan na amfani da ƙarmin soja wajen kawo ma Nijar hari don shayo kan wannan rikici na bayan juyin mulki. Ya ce Algeria za ta yi ruwa ta yi tsaki har sai ta ga an samu jituwa a cikin ruwan sanyi tsakankanin 'yan ƙasa baki ɗaya.
a ɗaya sharin kwa da sanyin safiyar yau ne ministan kula da sha'anin kasuwanci na ƙasa Saidu Asman ya yi wasu ziyarce-ziyarce a guraren da ke ƙarƙashin ofishinsa kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Hajiya Zulhagan ta shirya mana. A mataki na farko na ziyara, ministan kasuwanci da arzikin masarrafu Saidu Asman ya isa a kamfanin Ridu Niger, kamfanin wanda a yau yana da shekara 56 da buɗa shi. A kowace shekara kamfanin Ridu Niger na gyara shinkafa kimanin ton 35,000 kuma alhamdulillah ana samun shinkafa ta Ridu Niger. Minista Saidu Asman ya yi jinjina da godiya da yabo ga ma'aikatan kuma ya ce su ƙara lumka ƙoƙarinsu na ganin an bar shigo da shinkafar waje kwata-kwata nan da shekaru 7 masu zuwa. Ma'aikatar binciken farashin kaya a kasuwannin ƙasa baki ɗaya cewa da Sima ita ce mataki na biyu na wannan ziyara inda minista Saidu Asman ya samu cikakkun bayanai kan yadda suke tattaro labarun kasuwanni da kuma farashin kayayyaki a kowane mako. A mataki na uku ministan ya isa a ma'aikatar shiga da fita kaya a Nijar mai suna Nitra. A nan ma ministan bayan bayanin halin da ma'aikatar ke ciki ya yi fatan a wannan sabon lumfashin da Nijar ta samu wannan ma'aikata ta Nitra za ta dawo da martabarta. Daga bisanin ministan ya yi amfani da wannan dama ya leƙa mangazar ta Nitra inda ya iske abinci mai yawa da sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. A ƙarshen ziyara tawagar ta minista ta isa a babbar kasuwar Yamai cikin Sokojam kamfanin da ke kula da kasuwanni. Saidu Asman ya gana da 'yan kasuwa bisa yanayin da ƙasar Nijar ke ciki da hukuncin da sai dai yawo ta yi ma Nijar. Ga bayanin da minista ya yi a ƙarshen wannan ziyarar tashi. Mun iske societe suna da kayan aiki mai amma mun iske societe wadda tana cikin matsaloli da yawa saboda duk wanda suke kawo kaya da kasashen waje ba su biya wajen kai gare ta da ita ce ke wannan aikin amma yanzu da yake an yi liberalizan aiki yanzu wanda ma bai san yadda ake yin shi ba yi yake yi don sai ya zama yanzu ba su samun mutanen da ya kamata wanda ka musu kasuwanci tun da aikin su menene in ka saya abu daga inda ka siyo shi su ɗauko su kama ka shi nan su kama ka shi cikin ƙasa cikin kwanciyar hankali babu wata matsala nan wurin na ɗaukar musu alkawali za mu tahiya da abokanmu na aiki na gwamnati za mu ƙoƙari wanda za mu cilasuwa ma duka ma'aikata ta gwamnati in za ta sayan kaya daga wani waje kama ɗauke kamar societe kamar ku ɗauki kakin ko Soraz ko CNPC ko Somayir ko wani abu su rika biya bisa ga wannan goshin societe kin saboda societe ne wanda sun ka girka ta yau ba su duniya ga amma ya kamata mu da an ka bar mu rike ta da sosai da kyau yaran mu in sun ka zo su iske abin nan kuma mu mun yi tattalin shi saboda wannan za mu ɗaukar matakin ne da yawa don a samu a cimma gurin da a gare mu. Na hudu shine mun ka zaka nan bakin kasuwa mun ka ga duka 'yan kasuwa na Grand Marché tare da 'yan sandika mun kai shawara da su. Nan wurin lalle na zo na iske samari da lacizawa tsaye lalle tsaye bisa ga abin da suke nan suna yi kuma sun ɗauki alkawali na su kama ma gwamnati sun ɗauki alkawali na su mata hega da ake na yi tare da su za a yanta wadda duk abin da ɗan ƙasa ya bida insha Allah ya zaka cikin kasuwa garan Marché shi na iske shi kuma cikin sauƙi cikin haɗa kai cikin raba arzikin da agare su kuma da duka 'yan ƙasar Niger. A ko'ina ministan ya je yana miƙa gaisuwa daga shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Chani. A jiya gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama ya yi wasu ziyarce-ziyarce inda ya ziyarci wato barikin soja mai lamba 2 ta jihar ta Agadez. Ibrahim Subela na ɗauke da ƙarin bayani. A lokacin da ya isa a yankin na daga na ƙasa na biyu da ke a nan Agadez, gwamnan jihar Agadez shi na da Ibrahim Isa ya samu gaisuwa daga wajen rundunar sojoji da suka mishi garsisi a gabanin kusoshin soja manya da kankana haka da na gendarmu da na garda national. A lokacin da ya ɗauki magana gwamnan jihar Agadez Janar da Brigade Ibrahim Isa
ya suma da isar musu da sakon gaisuwa na dan uwanci da karin kuzari da ya fito daga kan farko daga wajen shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta ceton kasa General de Brigade Abdurrahman Chani da Prime Minister kamin ya yi zancen sha'anin tsaro ko a nan yankin Agadez ko kuma a faɗin ƙasa, abinda yake a sahun gaba game da neman kwanciyar hankali kamin a shiga ayyukan ta da kuma da tattalin arzikin ƙasa. Sannan ya jinjina ma jama'an tsaron dangane da kokarin da suke yau da gobe, wanda yasa aka samu ragowa game da sha'ani na 'yan fashi da makami, sace-sace da kuma sauransu. Ya gayyace su da ke lalle kam su ci gaba da lumka kuzari kuma su kulla hulɗa kyakkyawa tsakaninsu da al'ummomi domin samun wato labarurruka. Gwamnan jihar Agadez a nan wurin wato ya yaba ma niyyar tsofaffin 'yan tawaye da suka yi tsari na sa kai na comité de vigilance domin wato tsaron ƙasa na tabbatar da tsaron al'umma da dukiyarsu. Daga nan dai wato sai gwamnan jihar Agadez ya ziyarci cibiya ta ba da horo game da aikin sojoji da ta CE Center d'Instruction, inda addakwai stajiyar 250 da ke samun horo na watanni 3. Sannan ya je a makarantar koyarsuwa kan aikin manya da kankanan kusoshin 'yan soja ta 'yan sowa da kuma kamfani wadda take kwashe da kayayyakin aikin wato sojoji daga rajin wurin, sannan kuma da legion ta biyu ta gendarmu na ƙasa. Sannan kuma a yau da safe gwamnan na jihar Agadez Ibrahim Bulama har wa yau dai ya kai ziyara wato a asibitoci ko mu ce likita, inda kuma har wa yau ya isa a cibiyar da ake ba da jini. Ibrahim Sumela ne ya aiko mana da rahoton a nan ma. A yayin waɗannan ziyarce-ziyarcen a cikin sansan ma'aikacin ne masu kula da lafiyar jikin al'umma, gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibrahim Bulama Isa na tar da rikil wata babbar tawaga ce. Ya suma da babbar ma'aikatar jihar ta kiwon lafiyar al'umma wadda ke da babban nauyin aiwatar da siyasa gwamnati a wannan ajin, sannan kuma daɗa babban gidan asibitin jihar Agadez da ke fama da illa ta ɗakin kula da 'yan malati na gaggawa irshansu kenan yana ɗauka akalla ɗan malati 3. Haka ma irshansu ta wurin hida dangance da wannan illolin akwai wani ɗaki na irshansu wato da amunan alheri na ƙasar Amurka suka gina, yana ɗauka sama da 'yan malati 30 na irshansa, kuma akwai komi a cikin wutar lantarki kawai za a sanya mishi, abinda gwamnan jihar Agadez sai ɗauki alkawali a kai. Sai ziyara a cibiya ta ba da jini ta jihar Agadez da gidan asibiti mai kula da lahiyar uwa da ɗanta, wato inda General de Brigade Ibrahim Bulama Isa ya ziyarci ciki da baikin wannan wato ma'aikatar. A cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen wakilan ma'aikacin ne sun gabatar ma gwamnan jihar Agadez yadda ma'aikacin nan suke wato ciki, irin illolin da suke samu da kuma wato halayensu kan aiki kamun a nashi waje. Wato General de Brigade Ibrahim Bulama Isa ya hango da ke akwai karamcin ma'aikata da kuma wuraren karɓar waɗannan ma'aikatan na ganin sun gudanar da ayyukan nasu da ya kawo su a cikin tsanaki. Yayin ganawa dai wato da ma'aikatan wuraren game da waɗansu iloli da sukan cin karo da su, to ya tabbatar da cewa za a ɗauki matakan shafe musu hawaye domin dai su samu su gudanar da aikansu akai-akai domin biyan bukatocin al'umma waɗanda suke cikin wannan jiha ta Agadez. Mai isa a jihar Maradi, inda gwamnan jihar ta Maradi Controller General na 'yan sanda Mamman Isufu ya jagoranci bikin rarraba cimaka da abin morewa rayuwa ga al'ummar jihar. Bisa umarnin shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Chani ne, gwamnan jihar Maradi Controller General na 'yan sanda Isufu Mamman ya kaddamar da wannan aikin jin kai da tawahi don kawo sabon lumfashi ga al'ummar birnin Maradi da suka fuskanci ambaliyar ruwa a wannan shekara ta 2023. Kimanin magidanta 350 ne bayan an tantance su a wani aikin bincike da ma'aikatar 'yan kwana-kwana da kuma ma'aikatar da'irar Maradi sau gudanar, za su ci gajiyar wannan tallafi daga gwamnatin ƙasar Nijar. Tallafin ya kunshi kayan abinci da sauran abubuwan more rayuwa da al'umma ke amfani da shi.
an gudanar da wannan alƙarya ce a tsohuwar cibiyar da'ira shiya ta 3. Gwamnati ya ɗauki niyyar zai taimake su kowace fami za a bata kiti guda. Kiti in kuna ganin shi akwai buhun hatsi, akwai buhun wake, akwai mai litar 5, akwai tabarma, akwai bargo, akwai gishiri kilo 2.5 da mustikiyar guda. Na zo ne don saboda in tabbatar da cewa jiya na ba da umarni a fara wannan rabon kuma da tattalin ofe ya ɗauki wani matakan an fara shi yau. Amma zan ma jama'a kashe ni surtu wanda ke rabon wannan taimakon. Kit an gaya muku komi ke da kai a ciki. Kenan babu halin a ce an baka buhun hatsi ba na wake ko an baka rabin buhun wake ba yayuwa. Ko wanne magidaci za a bashi kitin komple ya zai da shi. Shi masu rabon wanda ya karambanin juyawa da dan buhu na wake ko na hatsi ko dan bargo to kuma za ta dauko ta kabiskan shi. Wannan taimakon naku ne dole ne kuma da shugaban kasa ya ce ayi haka za a yi haka za a baku shi a jimillar shi kowa ya bincika ga abun da aka ce nan akwai shi ciki ko babu. Wannan aiki na bayar da tallafi ga al'umma an kaddamar da shi a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Chani domin kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar da suka fuskanci ambaliyar ruwa sannan da nuna manufar waɗannan hukumomi na jin ƙai da tausayin al'umma da kuma ceto su ga duk wani abin da ke iya musu barazana a rayuwarsu. Sannan a yammacin jiya gwamna na jihar Maradi Isufu Mamman ya gana da hamshaken 'yan kasuwa na jihar ta Maradi. A nan ma abokanan aikin namu ne suka aiko mana da rahoton. Babban ɗakin taro na fadar gwamnan jihar Maradi ya yi cikakkwari da mayya da ƙananan 'yan kasuwa na jihar Maradi wanda suka karɓa kiran gwamnan domin tattaunawa a kan makomar tattalin arziki da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maradi. Da farko dai gwamnan jihar Maradi kwantarola janar na 'yan sanda Mamman Isuhu ya kai ma 'yan kasuwar babbar gaisuwar shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Chani sannan ya bayyana musu dalilan da suka sa sojoji suka karɓe mulki a Nijar. Dalilan sun haɗa da rashin tsaro, mummunan jagoranci da kuma arzita kai da dukiyar ƙasa da mutane 'yan ƙalilan ke yi musamman 'yan boko yayin da manoma da makiyaya da 'yan kasuwa ke ganin ni su. Gwamna ya tunatar ma 'yan kasuwar mummunar manufar ƙasar Faransa ta yin kane-kane da babakere bisa arzikin da Allah ya hore ma al'ummar Nijar tare da mai da sai da yawo a matsayin 'yar kan zaginta. Da gudunmuwarku da gudunmuwar sarakunan gargajiya sai a zauna malamai su yi addu'a saboda ƙasar nan ta zauna lahiya Allah ta ci gaba na albarka. Akan wannan ce don Allah muku godiya kuma yana roƙo a ci gaba da wannan roƙon Allah. Roƙon Allah don ya tabbata da zaman lahiya. Roƙon Allah da ya kawo arziki mai albarka. Dukiya ta 'yan ƙasa ta tsaya ga hannun wasu 'yan gungu akan siyasance sun mai da komi nasu 'yan ƙasa ba su gani a ƙas. Shugabannin jaman tsaro sun ja hankalin wancan tsohon gwamnati akan ta yadda aka ɗauka ta tsaro an kwatanta musu wannan hanyar da aka bi ba ta tabbatar da cin nasara saboda tsaro ne aka saka ma 'yan ƙasar waje su kula da shi mu kawo goyon baya alhali mu ne kawai mu yi tsaron nan mu goyon bayan wa'ansu. Wannan zaman taro maratan shi sun bayyana matsaloli da damuwar da ake fuskanta game da kasuwanci a wannan ƙasa ta Maradi. Matsalolin da a shugaban ma'aikatar duwan ta jihar Maradi da kuma shugaban ma'aikatar karɓo haraji suka ba su amsa nan take abin da ya ba 'yan kasuwar damar haɗin kai tsakanin su da waɗannan ma'aikata domin bunƙasa kasuwanci da kuma shigar da kuɗaɗe aljihun gwamnati a wannan jiha ta Maradi. Muna da ra'ayoyinku a kowace kusa. Muna roƙon kuma ku zara mana alamar subscribing da ƙarawar sanarwa ko S abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu da mun dora.